da lafiya menene ka ji yaro da gata kuma ba a sa wannan abu a gaba ana kuka menene Baka mutu a gaba kana kuka yaro. Abin duniya ne ya mun yawa. Ka san kwanan nan da zama sakandare mun je mun rubuta jaraba wannan da muka je muka rubuta jaraba wannan bayan karatun da na yi da na je da rizal ya fito sakamako sai aka ce mu ko na ci abu na yi. To kuma na me kuka ai ta duniya da ma haka take up and down ce. Wannan kuma ya zama ita duniya ya up and down ce. To kuma shi kenan to bayan wannan bayan na sa wa zuciya ta dangana na ba kai na hakuri na wa kai na adalci nake ba za wa kai na adalci na sake tara kuɗi na yi dashi na yi adashi na yi zubi na yi ajiya sai ranar da na ce zubin gace na je zan ɗauko kuɗin wayan ko ba bakarar ta ce kuɗin suka ce da kuka bi inda ka ajiye ka hakuri ita duniya ai up and down. To ni na hukun kuma wani kamu na ya bani babur ya ce in rinka a caɓa to sai na fara a caɓa ina cikin yin a caɓa na fito yau shekaran kai ina yin a caɓa shi kenan sai wata take in ɗauko ta a caɓa to yayin da na ɗauko ta a caɓa ina yin a caɓa sai a ce wai an hana ɗaukan mata akan a caɓa to shine wani ɗan silva ya tare ni da ya tare ni shine ya ce na ɗau mace a caɓa bayan an hana ɗaukan mace a caɓa shine ya ce sai mun je ofishin da aka hana ɗaukan mace a caɓa can ofishin kwamandan hizba to shine na gani rayuwar nan ta duniya ma ba ta da amfani shine na so abincin nan da na so abincin nan ya shiga wani kanti na so madarar biya shine na rada abincin ina jira in ci mutu kawai madarar biya ina jira in ci mutu abincin kuma ga shi kai ka zo ka shirya abinci ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka saboda me yaro ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba yaro ni ne da kuka yaro ne da kuka ko ni ne da kuka a gidan uwarka ni da kakanni to rayuwar duniya ba ups and down bane kamar yadda kake faɗa ko kuma wannan up and down ba kai ne da kuka ba yaro ni ne da kuka wajen salamu alaikum duniya salamu alaikum duniya salamu alaikum duniya na ganinka ka ga ban zuba ba ina jirin zuba ne dai Allah ya samu zuba ba Allah yaro ka girgiza ni ka girgiza wallahi na girgiza ni ma na fasa shi a duniya daɗi ne bai taɓa irin wahalar da kake Allah da na daina kuɗi da kuɗi mu rudin wahala dan tsarasa a wallahi ba zan iya ba na fasa wallahi ka girgiza ni gaba ɗaya abincin ma da na cin gaba dole ka sai na je zawo wani ba Allah dan yaro wani ba Allah